Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan Alhaji Umaru Musa 'yar Aduwa, shugaban ƙasar Najeriya. Allah ka gafarta mishi, ka yafe masa kurakuransa, ka sanya aljanna firdausi ita ce makomarsa. Wannan ta'aziyya ce ga dukkan al'ummar Najeriya, ko kuma in ce dukkanin musulmin duniya. Min ƙarin bayani, lambar wayata ita ce 08037455967 ko kuma 07027048615. Allah ka ji kan dukkanin musulmi gaba ɗaya, amin summa amin.